Ɗan uwa, a cikin shirinmu na yau za mu gabatar da wani darasi ne mai mahimmanci. Kamar yadda kuka san, wannan channel yana koyar da Larabci ne a cikin harshenmu na Hausa. To kuma me za mu koya a cikin wannan shiri na yau wanda zai amfane mu? Tambaya mai kyau, ka wakilci masu kallo gaskiya. To abin da dai za mu koya a cikin wannan shiri shine kamar haka: tattaunawa tsakanin mutum biyu da kuma yadda za mu bambance wasu kalmomi kamar haka. Domin akan gane wasu kalmomi ne ta yadda idan ka yi magana aka fassara maka ɗaya bayan ɗaya, saboda yanayin harshen da yau za ka koye shi wanda ba ka tashi da shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ismi Muhammad. Masmuka ya akhi? Ismi Rufai M. Umar. Marhaban. Kaifa haluk ya Rufai? Ana bikhairi walhamdulillahi. Wa anta? La shay, alhamdulillahi bikhairi ana. Min aina anta ya Muhammad? Ana min Masar. Wa anta? Masha Allah, ana min Sudan. أين تعيش في السودان يا رفائي؟ أنا أعيش في نيجيريا. وأنت؟ وأنا أيضا أعيش في نيجيريا. ممكن أسألك سؤال يا محمد؟ تفضل يا أخي، أنا أسمعك. هل أنت متزوج؟ نعم، أنا متزوج. وأنت؟ لا، أنا غير متزوج. هل لديك أطفال؟ نعم، لدي أطفال. كم عددهم؟ هم 5. هناك امرأتين و3 5. وكم عمرهم؟ ولكن يرجى التحلي بالصبر مع أسئلتي. يا أخي، لا مشكلة والله. أنا أعرف هذه البرنامج. هذا السؤال لا مشكلة والله أخي. الأول عمره 15. الثاني عمره 13. الثالث عمره 12. والنساء الأولى 7 سنة. الثانية 4 سنة. ما شاء الله يا أخي، الله يحفظهم. شكرا، بارك الله فيك. مع السلامة.
ya akhi. Shukran laka, araka lahikan. To marhaban da wannan kallon shiri, muna muku barka. Da fatan an ji daɗin wannan shiri, kamar yadda muka alkawarta cewa wannan shiri zai rika koyar da larabci ne a bakin harshen Hausa. Muna fatan an ji daɗin wannan shiri, fatan kuma za a nemi yadda za a ci gaba. Wannan shiri yana dinga koyar da larabci. Kamar yadda kuka sani, mukan aiwatar da yanayi da tsari yadda za a fahimta. Fatan an ji daɗin wannan shiri. Muna muku marhaban ilal liqa. Sai an jima. Abinda muke so mutum ya rika fahimta a cikin darasi, na ɗaya, kalma. Ya san yaya take, kuma ya san yadda aka furta ta, da kuma yadda zai gane fassararta a cikin harshen Hausa. Sa'annan ya mai da muhimmancinsa a kan harda. Duk kalmar da ya ganta ta zama ta samu ma'ana, ya ba ta muhimmanci na harda. Shi ne zai sa mutum ya gane larabci cikin sauƙi da kuma fuskantar yanayin bambancinsa da yanayin harshenka. Muna fatan an ji daɗin wannan shiri. Don Allah kada a manta da danna mana subscribing alamar ishtarak, domin da zarar mun saki wani sabon shiri mai kamar sa za ku same sa. Sa'an nan akwai alamar like, sai ku danna mana ita. Sa'an nan alamar comment. Za ku iya yin comment da abin da kuke ganin ya fi dacewa ku fahimta kan wannan shiri, da abin da ba ku fahimta ba, da kuma ba da shawara akan yadda za a kawo muku sabon shiri don amfanuwa. Ilal liqa, sai an jima.